Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Yaya ake kana ci? Wallahi ina nan, wallahi ni mashi rashin fitowa nake. Na? Dan shiga da ka ciki. Ki ce akwai magana kenan. To, je. Lafiya kanwata ya sumo? Lafiya lau, ya aiki? To aiki alhamdulillah. Dama yaya ko wani magana ne da nake so ne da ka. Magana? To amma dai duk da ake ciki yanzu sauri nake zani ofis. Kin ga lokaci ya kure. Amma ki bari in na taso daga wajen aiki zan biyo ta gidan ko kuma in kika dawo nesta sai mu yi magana. Abu ya bukaci wai sai ka daga ofis don Allah ko wani maganar da za mu yi da kai ne. To kamata ki yi haƙuri kin ga yanzu na yi latti yanzu na yi tati yadda ake cikin da ina da ma magana. Yaya. To menene? Farjini shi yasa koyaushe da na ganka magana sai in kasa an ce da ni wai na daure a hankali za ka fahimta ni dai sai da kai. Ba laifina bane zuciya ce ta ban sako na isar ko za a dace. To in mara an dace nasarar gangar jiki ce, ma'ana dai ni ce da zan iya da zana share, amma idan nayi haka zana wahalta. La'akari na idaninki sun gaskata kyawun kalamanki, sun fara dama da ƙaunarki, na kasa cewa ina sanki. An ce da ni ma wai na daure a hankali za ki fahimta sai da ke.
ce sai da ke